ku faɗa musu gaskiya. Wannan ba zai yi ba. Ya manzan Allah, yaushe ne ranar haduwa? Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne ranar haduwa? Ya masanin komai wanda ya sofantu da iko, duɗufinka nake so ka yi min na fada tarko. Kada ɗan ikilasi imani na bai cika ba. Ka cika ni da ƙaunarsa mai sirrin laulaka, da ɗabi'arsa da tarbiyyarsa da kai masa taka, wanda ka cuɗanya da shi baka rabu tare da shi ba. Mahayar masu rabo mai cika dukkanin buri, marufin jadawalin Allah sirrin bin sirri, mai sunna da farilla gane agun ban tafi ba. Tilo kwalɗe kayi daban azubi na halitta, an sale maka komai tun kafin ka kudurta, mai biye da rizan Allah tun ba a san koyo ba. Ahmadu minka ilaika mai kudura da irada, tunda ka yarda da ni na kusantu da kai har rauda. Liman ya cika buri jama'a kudda da duba. Mai raba alfarma mun zalmai kumfa ya kunu, Allah ya haɗa komai ya sakar maka burhanu. Rahamar kaunu kuce annabu ko ba haka ne ba. Tsananin kafirci ga mabauta lata da unza, sun tara annabi da husuma sun bayyana izza, sun yi abin da suka yi ba su san nasara da zato ba. Daga halarar Allah kake almadani hashiru, da cikakken matsayinka na kira ka da basiru, mai take da salati baka hana masu fada ba. Manufar Allah a bikar da abarka, mai alkausar mai zamzam haifaffen maka, mai bauta da ibada ban taba ji ka gaji ba. Ya kai rula akalaki mai rike da ikon zati, kai da makaginka a sanda kuka yi munajati, malakutu suna kasa ba su daga kai dan su ji ba. Daga na baraka nake ji na samu kyakkyawar turba, mun faɗa annabi an so mu, ba dan na bi ka ba annabi da yau ban gani ba. Wane ne ma zai ce in dai na kiran yanka, na rantse da abin da ya kagen kuma na shakka, komai za a yi mini mahukunta ba san hannu ba. Dubu mai jalisi kame dubu wallahi, na ɗau alkawari zan fita sai in ba ruhi, na toce kunne kan haka ni ban san barwa. Hanya ɗaya ce tilo mai sawa a raba wuta, mu rike ta da kyau a cikin ta mu daɗa nuna bajinta, soyayyar annabi za mu rike ba da magarba. Bayi ko dan wane ne, annabi ya wuce matsayin ka uban ma bai isa ba. Aikin hizba aikin Allah ne na fahimta, amma wani zindigi ya saka rai wa bukata, sai ya fake da rijista muka ce ba za mu yi ba. Wai in za mu yi bege sai mun ba da kuɗinmu 100,000 ko wani shi'iri an so cuta.
suka kori mutanen kirki su badan su yi ba. Dama cewa kai shi irai a kira mu a gyara, amma kai tsaye tikeke ka nuna gadara. Yin warkata a gida gashi abun bai yi ba. Kuma mun san raunin kowane ɗan iska shege, don haka kar da ka basa ka ci gaba kar da ka doge. Sai na yi majalisi tilas sai in bar rayuwa. Aka ce min da akwai sa hannun wasu ulama'u, sai na musa na ce ku duba ko dai fagara'u masu kwaɗai a ɗari kata ba dai ɗan garba. Kuma aka ce limamanmu da su aka rufe kofa don hana yin majalisin annabi nan na ji zufa, sai na ji kwarin gwiwa da halifa bai yarda ba. Amma mu ma ji iri kuma riga tsoron Allah, muna da laifi da kusa kurai da tauye sallah, kuma duka mun san haka ko ni ban ce na fita ba. Lokacin sallah masu yabo mun ji kiran yanta, in mun ga ana liki mu duka sai mu shagalta, wasu na can na sallah mu ba mu je damniwa. Al'ummar ka masoya san mini alfarmar ka, an mini shaida an bi ni dalilin kaunar ka, ko da zan yi butulci ba zan wa manzo ba. Kuma na roƙa an bani ina kuma ta hamidi, na yi tawassuli da kai an daɗa ban judi, ban taɓa jewa Allah ba da kai ban sama ba. Da akwai manyan zunubai da fasadi da ake yi, annoba na tunkaro mu a kowane juyi, an gaza gana kan ba a san annabi ya faku ba. A koma kun Allah kowa ya bauɗe, ya ce a yi min kimi ga hanyar ta dode. Tsinan nuna taɓa annabi ba su san bani ba. An bar mu da wannan yanayi duk ya dame mu, kuma a hakan adalci ya gabatar a gare mu, kuma tuba ga Allah ba wai a hana mu yabo ba. A maka jaradi ba da ketare doka masa udu, na ga inda kususiyar ka ta bayyana bardu, kai komai ba a